Amarya, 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 Maryam amarya. Hadiyar Fulani ta ci kwalliya tana murna, wa nake nufi Maryam ce amarya ta Garba. To ku zo mu je duk mu taya su murnar bikin su, a yari muke yi dukkanin masoyan ku sun zo. Kafa Zara'u babbar kawa cikin su ki taka, sai mu rausaya bikin Maryam da Garba sai murna. To ashe da rana aka yin bikin amare, Garba ne fa angon Maryama ce amarya. To ashe da rana aka yin bikin amare, Garba ne fa angon Maryama ce amarya. Rabbana fa sarki Allah ubangijin kowa, mai dare da rana Allahn da shi ya san kowa. Wahidin ahadin Rabbana kafan dukan baiwa, din yabo ga ango da amarya ka ji san kowa. Garba ne da Maryam murna suke ta nunawa. To ashe da rana aka yin bikin amare, Garba ne fa angon Maryama ce amarya. Karanin ko salati ga shugaban annabawa, annabi Muhammad sunnarsa yau ake yowa, har da ahali har da sahabi ba na kyalewa. Garba ne da Maryam su dai fa sun yo wucewa, yau bikin su ne ga dangi suna ta takawa. To ashe da rana aka yin bikin amare, Garba ne fa angon Maryama ce amarya. To ina fa an Garba ka zo nan ka ji ni, shawara na zo ta gare ka kayo dan tunani. Kaga shi dai fa aure Allahu dai yayi nuni, kai ka zan mijin Maryam a yau a wanga zamani, sai ka damke amana gare ta karkayo rauni. To ashe da rana aka yin bikin amare, Garba ne fa angon Maryama ce amarya. To ashe gurin da ake guda akwai mata, kaga Garba Maryam su dai fa sun yo fahimta, ta rike fa soyayyar ka a zuci ta kwanta, kai ma hakan ne a gare ta na yo nazarta, sai ku damke junan ku da so karkayo cuta, fata nake muku gare ta karkai wahalta. To ashe da rana